san ki nake na kama da kewa taimaka yariya. Soyayyar ki ba zan iya denawa ba, kin nuna mini so biki min karya ba, na baki dukan matsayi ba zan manta ba, kan kishin ki na zamtam karba ne ba a fagen soyayya. Me ya ja ra'ayinki a yau 'yan mata, har kika zaɓi are ki saka mini cuta, soyayyar da nake miki kadda ki manta, ko da za ta zamo ajali ne kin san banar taya. Ciwon sanki nake na kama da kewa taimaka yariya. Kar da ki juya za ki saka ni a rana, kin san zafin sona tare da kauna, ba ni iya bacci in rinsa idona, alkawarin da muka yi nake ta tunani ga shiyokin karya. Dan Allah ki tsaya ki fahimci buduna, menene ne wanda kike ta guduna, sai ki faɗa mini da in gyara kurena, ko tsuntsun ne ya tasha kaina taimaka don Allah. Ciwon sanki nake na kama da kewa taimaka yariya. In kika bar ni ba za na yi lumfashi ba, in kika so ni a raina zan yi maraba, ba mai ceton raina in ba ke ba, tsammanin ki idan kika juyan baya miye zai dore. Ga gaɓoɓi na sun kama da kewa, ga ginin ƙaunar maki na rusawa, da dukkan magana ta baki musawa, amma yanzu idan na yi ko da kin ji ba kya saurara.